Assalamu alaikum masu tsoron corona. Ku sani Allah ke rayawa kuma Allah ne ke kashewa. So wasu ɓoye-ɓoye a cikin gida da wasu zama a gida da wani zuwa makaranta babu aiki babu menene babu ya kamata a ce ku tashi ku sani cewa Allah ne ke rayawa kuma Allah ne ke kashewa. In ka ga wannan cuta ta coronavirus ta same ka, ka sani dama rubutacciya ne za ka samu wannan cuta. So wasu ɓoye-ɓoye duk ba su taso ba. Ku fita ku yi harkokinku, ku daina wasu ɓoye-ɓoye. Allah ya ci tashin taimake ka. Ku nema magani ku nema kariya. But amma wasu ɓoye-ɓoye ka miƙa ma ɗan uwanka musulmi hannu salamu alaikum za ka ga yana gudun ka yanda ka san ya ga wani mala'ikan zare rai. Haba ƙasa fa ba gari ba. A yau Juma'a ƙasa ba gari ba. Ƙasa har 10 ba su yi sallar Juma'a ba. Su Saudiya, su Oman, su Kuwait, su Bahrain, su Turkish duk ba su yi sallar Juma'a ba. Juma'a kai duniyar ta zo ƙarshe jama'a ya kamata mu san me muke yi mu tashi mu zage. Haba jama'ar musulmai wai